Hassan M. Yusuf TV. So ɗamarar maza ne biɗi ƙaruwa, waye buwa ya gane biɗi gamsuwa. So ɗamarar maza Maker Productions. Tunani na da yawa akan so na ki haƙura, aminta ta fi sha'awa a yau ni na kasa maza. Tunani na da yawa akan so na ki haƙura, aminta ta fi sha'awa tsaya in ka kasa maza. Littafina nake son buɗewa, amma zauna waɗan tattaunawa. So ne ƙauna idan yayi ɗorewa, da muke auna ki manugun zaunawa. In kin amsa ki ce ba canzawa, ni ne kankat makarfin ruhinki. Karɓi so rike. So da ni da ke. Karɓi so rike. Darajar ki cikin ruhi ba ta misalto, ma'ana ki ji tambihi kyawa azantu. Rikiso ki bi tarihi dan ki mutuntu, daga ninki na san tabbas kin yi karatu. Ma'ana ki ji na taba in na rike ki. Jira lamunci tafiyar mu da kai jari ce, haɗa kai bi shi ne dace, wata kar da ta yi mini kwace, ka saka da harai hujja ce.